ai ba su haima. Kai dan targo ne jamu mu je jirgi na masoya. Dattija ke magana kauye birni zabun mu. Sakon mai kanta ne ya ce in gaya wa masoya. To ku sha kurmun ku kawai waken bana yayo baya. Honorable mai kanta ya ce du a gaya wa masoya. Fanni na tsaro wannan shine farko kan hanya. Sanatan sakiya dattijo ya zo da makiyaya. Fannin noma za a yi gyara tuni ya dauniya. Za a yi gyara ilimin zamani har addini. Magana ta ruwa da wuta wannan ma ya shiga tsarin. Bangare na matasa wannan shine jigon ma. Shine zabi na kai ma shine zabinka. Kowa ya yarda ni ma na yarda. Kai ma ka yarda ke ma kin yarda. Wancan ya yarda waccan ta yarda. Su ma sun yarda shine sanatan mu. Kai kudan tattama kudan tattama dan Allah kudan tattama. Hakar sanata ce kudan tattaka kudan jujjuya. Ku taka rawan sanatan mu. Dibilar mu burin mu.